wabo ke subscribe ba adan na zama na subscribe sai ka danna qararrawa idan video ya burge ka kuma ka danna like sai ka taba zuwa ka subscribe ka danna mana like yau za mu koma hagona yan taba kidi a taba karatu ne noma tushen arziki na duke tsohon ciniki gaskiya laifi ubangiji Allah sanya albarka ubangiji Allah ba mu ikon tsayawa gonaki mu yi noma dan gaskiya ba laifi ba laifi duk inda kake duniyar nan duk abin da kake ci noma ne ba na kirkira bane ba ba komai ne kirkira ba to ko noma ya kamata ku sani akwai fasahohin shi ba amma dai galibi duka shi gargajiyan ce ne duk abin da ka ci wannan gargajiyan ce ne al'amari ne wajen ubangiji Allah sanya mu da mana albarka Allah ubangiji ya kama mana ka kama mana da mana wani masu albarka dan duka abin da ke wahalda da Adam ya kuce ba abin da zai ci ko da ya wuce shine wahalar shi to idan muka ba noma muhimmanci to insha Allah za a warware dan komai da kake gani sai ciki ya raga ne za a yi wani abu da zaran baka ci ba ciki bai raga ba ba